الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على النبي الكريم سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا ارحم الراحمين. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا ولا ياتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا الذين يهشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. ubangiji tabaraka wa ta'ala yace wato yana faɗar irin faman da aka yi da mushrikai da abinda suke ta kawowa na itiradi da jayayya da musu su kawo nan su kawo wancan abin ma da wanda yake na hankali da na rashin hankali da wanda na lissafi da na rashin lissafi to yanzu kuma wasu ubangiji ya ce wa ƙalin lazina kafaru wanda suka kafarci suka ce wai laula nuzila hadal qur'an jumlatan wahidatan wai me ya hana a saukar da shi wannan qur'anin nan naka me ya hana a saukar da shi kawai jumla ɗaya kawai a jumlace kawai a saukar da shi kamar yadda aka yi sayarwar kutubi sauran tattafai na annabawa da suka gabata sun ji labari irin su attaura injila da sauransu me yasa shi ma ba a saukar da shi ga baki ɗaya ba tun da shi wanda zai so ai masanin komai ne ko kuma shi kenan ya san farko ya san ƙarshe to dire shi mana kawai gaba ɗaya to wannan ai ba za ku ja da ƙur'ani tunda da aka saukar da shi guntu-guntun ma ya gagare ku kowanne dai mu'ujizan ne dai misali ko ba haka ba to me kuke so ku kore a ci kuna so kore mu'ujizarsa ne da karkasashin da aka yi a karkashen ma ya gagare ku a yi kuma ya zo muku da hujja da ya kure ku da ku ba ku da ita to nazzalnahu kadhalika mun saukar da shi ne kamar hakan nan din mutafarriqan a rarrabe kenan linuthabbita bihi fuadaka domin mu karfafa zuciyarka da shi saboda kai ummi ne babu karatu gurinka ko rubutu ga baki daya zuwansa akan bashariyarka hakan nan kai tsaye lokaci ɗaya gaba daya kaulan sakilan fa aka ce a ɗaiɗai kuma in ya zo ya aka kwashewa Allah sa ka gane to mun yi haka don mu karfafi zuciyarka mu dafe ka ya rasulullahi nuqawwi qalbaka kenan in ji Allah me shi yace to hakan nan kaji dan saboda ta yi wannan shubuhar da suka kawo ta yi wani daga cikin musulmi ma ya ga to kuma kaga haka ne me yana tunda dai an san da abin da zai kai ko in ba don haka ba ko saurara sa Allah ba zai ba dan ba su da wata hujja a cikin wannan abin nan warattalnahu saboda haka kuma mun jeranta maka saukarsa ne tartilan jerantawa a taina bihi shay'an da shay'in mun zo maka da shi abu bayan wani abu bi ta mahulin da jinkiri wata udatin da sannu liyata yassara ko litaysiri fahimihi dan a sauƙaƙe fahimtar sa wa hifzihi da haddace shi kuna zuwa ba makaranta bace ka gani sai zo makaratun da na farko da na ƙarshe ga baki ɗaya ai wannan ya fi hikima ai ko to ka gani saboda haka shi yasa su da yawa wata shubuhar idan munkirai ko kafirai suka kawo ana waiwayarta ne kawai saboda kan wani shi ma ta zame masa shubuha saboda kada wani ya cutu kuma shi alkur'ani wato zuwa yake da hujjoji yana raddin abinda su kafirai masu kokarin itijaji a kansa masu masa mu'arada suke zuwa da shi suna wato an gane ko suna kokarin suka a cikinsa to alkur'ani sai ya zo musu da shi da abin nan shi yasa ubangiji ya ce wallahi ya tuna ka bi masalin ba wani abin da za su zo maka na kwatance ko kuma wani tambaya ko fi ibdali amurka cin ba illa ji ina ka bil haqqi
sai mun zo maka da abin da yake na gaske daga wurin Allah a dafi ilahu da zai tunkuɗe wannan jayayyar tasu da wannan shubuhar tasu wa ahsana tafsiran mu kawo kuma mafi kyan bayani a cikin ko menene ka ji dalilin hujjar masu raddin abin da ake zuwa da shi na shubuha a cikin addini kenan masu sukan masu zuwa su soki wani abu a cikin addini ko su ɓata harkar Allah su ɓata lamarin manzon Allah sai aka samu bayan Allah suke musu raddi kaji inda suka riƙi marƙar kenan an gane saboda haka shi wato kullum ya amalu ala shakilati idan kai ba layinka ba ne yin raddi ga masu itirabi Allah bai aje ka nan ba ka kuma ka soki masu yin wannan ɗin an gane ka ce kowa yake ta zance wannan ana zancen mutum ya shigala da annabi to in muka kifi gabaki ɗaya muka ce duk gabaki ɗaya mu kifuwa za mu yi ta salati ko mu ta zikiri ko mu ta tilawa ko mu ta kaɗa to ai sai a dinga biwa ta gefe da gefe ana cutar 'ya'yanmu ana cutar raunananmu ana cutar addinin kuma inda ka samu dalilin ka kifu kai ta salatin kai ta zikirin kai ta tasbihin kai ta tilawar a nan aka samu dalilin shi kuma a yi raddin Allah sa ka gane saboda haka dukkan auliyawa kowa da irin wato falakin da Allah ya aje shi a kai su masu wannan wanda suke kifa da'iman yan cikin fada koyaushe suna ta abin nan kakkata ba su kakare na su an gane ba ruwanka da su a ce ba su harkar ilimi ko ba su waye kaza da sauransu haka su ko masu harkar ilimin wanda suke tsaye suna kokarin yada addini suna ba shi kariya kada kai kuma ka ce ka gansu zai sun shagaltu da hijabi kawai mahajubai kaza duk wannan bai yi ba kullun ya amalu ala shakilati yawa idan na fika taqwa na fika ikhlasi na fika kwankwancewa a kowane layi nake kawai na fika in ka fi ni taqwa da ikhlasi a kowane layi kake kafi ni nan za mu tsaya an gane ko duk abin da suka zo da shi to za mu zo maka da bayaninsa kyakkyawan bayani mu rushe lamarinsu mu kafa musu hujja an gane alladina yuhsharuna ala wujuhihim kaga wa'annan da ake tashin su akan fusakunsu ay yusaquna ko haka ne ake kora su zuwa jahannama akan fusakunsu afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahade an man yamshi sawai Allah siratin musa yanzu idan ba ikon Allah ba ya dan adam zai iya tafiya akan fuska to wannan ikon Allah ne yawa wanda ya sa hannu yake faɗar abin da ko haka zai dinga yi yana magana hannu na ce an gane da kafafuwa da ka gane ko duk za su dinga zancen abin da aka yi da su to kuma shi zai tafiyar da bakin da yake magana da nan ba na magana ba ne na tafiya ne a wurin kafirai za a kife su aka da shi za su tafi kiyama suna tafi za su tafi mahashar daga nan har su fada ta wal iyazu billahi Allah kiyashe mu a gani to wayannan su ne ulaika wayannan su ne sharrun makanan mafi lalace mafi sharrin matsayi wa adallu sabilan su ne mafi bacewa wato a cikin tafarki su ne mafi bata daga kan hanya a hada dariƙan kenan min gairihim daga wasunsu wa huwa kufuruhum bacewar tasu tafarkin da suka bata shine kafircin nasu wala qadatina musa ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا وقوم نوح لما كذبوا الرسل فأغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما وعادا وثمودا وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا
وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزؤا أهذا الذي بعث الله رسولا إن كاد ليذلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من ضل سبيلا ubangiji tabaraka wata'ala ya ce a cikin wannan yake cewa wato wala qadati na musa alkitaba in an tafi wato abinda manzo Allah yake ana tafama ne kasan kwararan makiya ne magauta matsiyata ake tafama da su suna yi ana yi ba daɗi abin cutarwar da bala'in da ake ɗauka yayin da wa'annan abubuwan suke sauka wato sai dai ƙarfin annabtar ba daɗi abin tashi hankalin ba ƙanƙani ba ne to shi yasa ubangi ta bar daga ya ɗan tafi yana tsaya masa a cikin wato mayar da kora kan kafirai sai kuma ya dinga tuna masa da abin da ya gudana a baya sanin tarihi duk mutumin da ba shi da tarihi abtari ne shi yasa ya kwarai kwa da gaske yawanci abin da yake damun mu kenan rashin sanin tarihi har kafirci yana kai mutum ai tarihi ba karamin ilimi bane mai girma mai muhimmanci duk mutumin da bai san jiya ba to yana da matsala ba zai samu kamala ba sam kawai magaruri ne wawa ne shi kawai abin da yake gani yau shi yake shi ya sani a ina magaruri ne don haka nan da nan ubangiji sai koma masa jiya yana cewa wala qadati na musa alkitaba haqiqa mun bai wa annabi musa littafi shine at-taura wa ja'alna ma'ahu akhahu haruna wazira ba mu kyale shi ba sai da muka sanya masa waziri shine dan uwansa haruna an gane ko yayan annabi musa ne an gane yayansa ne shakikinsa ne suna tare da shi a cikin wato haihuwa nasabar su daya an gane ko ya girme shi da kamar shekara ba da yawa da tsakaninsu gab da gab ne tsakanin haihuwarsu amma yana gaba da annabi musa a shekaru to muka sanya masa shi mataimaki kaga a cikin dukkan wato duk wanda yake tare da annabi musa ba shi da ai kasan yana da wannan wato su ya suke da suna ne ba a hawariya na annabi isa ne ai abin nan nukaba'u yawa ko nukaba'u shugaban duk mataimakan annabi musa ne to duk ga baki daya cikinsu akwai wanda ya kai a martabar haruna a cikin wazarar annabi musa ba kamarsa don shi an ba shi ma sirrin annabta ko ba haka ba to wani ikon Allah irin wannan abin shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace da Ali ibn Abi Talib aw ma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa yanzu ba za ka gamsu ba ka zamo a wurina matsayin Haruna a gurin annabi Musa menene matsayin Haruna a gurin annabi Musa halifansa ne mataimakinsa ne mataimakin kuma da bashi da irinsa kaga wato manzo Allah bai da irin Ali ibn Abi Talibin kenan sai da nassanta hadisi ne sahihi muttafaqun alaihi an gane yawa a gurin kuma malaman sunnan nan su Bukhari da su Muslim su suka ruwaici wannan ba wai yan shi'a ne suka faɗa ba yawa ba ma bin wannan harkar ba yan shi'a ne suka faɗa ba su Bukhari da Muslim su suka roce sahihi kaman a gaban ka aka faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ka gamsu ka zama matsayin Haruna a gurin Musa ba a waje na to kaga wannan ba karamin matsayi bane idan wani ya amfani da wannan ya ce saboda haka shi a gurinsa ba kama Aliyu ba yadda za ka ce da shi ba yadda za ka ce da shi sai dai ka ce to shi kenan amma mu dai muna tare da Jama'ul Gafiru diyan da za mu kai da fahimtar ƙur'ani da fahimtar nassi da fahimtar karatu da fahimtar manzala ba za mu kai wayannan magabatan namu ba wayannan manya-manyan kuɗi ba wannan mu shi ne hujjar
shine dalilinmu yadda suka jero na muna nan abubakar umaru usmanu aliyu mun tsaya nan mu ma amma ba mu dora wa Allah mun ce lalle Allah dole ne wannan shine abin a'a amma mu dai a gurinmu yadda suka faɗa nan mu ma nan muke amma wanda ya ce wannan shi ko ba za mu iya ce masa ƙala ba wajen an nama wa akhahu haruna wazira faƙunna muka ce idhaba ila alqawmil ladina kazzabu bi ayatina ku tafi muka ce musu su ku tafi ku biyun zuwa ga mutanen da suka ƙaryata ayoyinmu su ne alƙibɗi wato ƙibɗawa mutanen masar kenan fir'auna wa qaumi su ne fir'auna da mutanensa fa dhahaba ilaihim bir risalati suka je musu da saƙon Allah fa kadzabuhu ma suka ƙaryata su dama shi yasa aka faɗi manya yawa ubangiji ce ila fir'auna wa hamana wa qaruna su uku nan fa qalu sahirun kazzabun dan su wayannan su ne jagororin inda suka yi nan za a yi to sai zama kaban wurin su kawai aka aike annabi Musa da Haruna an gane ko yasa jagoranci hadari ne idan kana jagoranci suna cewa zallatul alimi halakul alami yawa tuntuban malami idan malami ya zame ya tuntube to sai ya rikito halitta ta fada kai da ba kowa ba in kai akan ka za ta kare yawwa amma in ka kuskura garin rigima da kici-kici da karambani da bani na iya ba kaira ba dalili da san azanci da san iya ka je ka keto wata hanya kana ketowa tun da kana da alfama sai ayyo kanka a bika an gane shi yasa manzo Allah ya gaya wa Hiraqalu ya ce fa in tawallaita fa inna alayka ithmal arisiyina idan ka ba da baya daga abin da na kiran ka nan zuwa gare shi duk rumawa laifinsu yana kanka to ka ji rigima ke ta Allah ya kiyaye mu albarka annabi shi yasa malanta ba ta da sauki hadari ce wallahi hadari ce ka gani fa dammarnahum tadmira suka karyata su muka rushe su muka halaka su halakarwa in ji Allah tabaraka wa ta'ala kun san da aka musa cikin kulzumu wa qauma nuhin haka nan ka tuna da ya rasulullahi mutanen annabi nuhu lamma kadzabu rusula su ma sun irin yanda aka yi maka nan su ma haka suka karyata ma'aika bi takzibihim nuhan lidul libsihi fihim an ce sun karyata ma'aika saboda karyata annabi nuhu wato kaman karyata ma'aika ne saboda tsayin zamansu a cikinsa Allah bi mana hikayar annabin da ya daɗe a cikin mutanensa irin annabi nuhu ba wala bi tafi alfa sanati nilla 50 aman ka gani ko a cikin shekara 50 ne kawai babu ya zauna a cikinsu baka shi kadai dinnan baka annahu rusulun kaman ma'aika ne au ko kuwa an ce musu rusula ne saboda li'ana takzibahu ƙaryata shi da suka yi takzibul libaqir rusuli kaman ƙaryata sauran ma'aikata lishtirakihim saboda duk sun yi tarayya fil maji'i bit tauhid cikin zuwa da la ilaha illallah a garaƙanahum muka dilmiyar da su a cikin dufana waje annahum linnasi ayatan muka sanya su izina ga mutane ba adahum da za su zo bayan su wa atadna fil akhirati sannan a lahira kuma mun tanadi adaban alima azaba mai ciwo mai raɗaɗi lizzalimi na ga azzalimai su ne kafirai Allah ka kiyaye mu siwa ma ya hullu bihim fid duniya banda abin da zai afko musu a nan duniya wa adan wa samuda kaja ko yawa da adawa su ma ka tuna da su mutanen annabi hudu haka nan da samuda mutanen annabi salihu wa ashabar rassi da mutanen nan na bakin dam ko bakin rijiya ismu birin sunan wata rijiya ne wani biyuhum annabin su kila an ce shu'aibun wa kila gairu ko annabi shu'aibu ne ko waninsa ne an dai tura musu annabi ubangiji ga ya faɗe su ashabul rasi kanu qu'udan haulaha wannan dam din a kewaye gidajensu da unguwanninsu da garuruwan suke duk kowa da nan ya dogara ko ba ana irin wannan ba yanzu lecture din nan tafkin chadi da nan najeriya da niger da chadi duk sun rayuwarsa mutane da suke nan duk ya ta'allaka da wannan ana samun haka irin wannan ruwan ga kanji
ga ina ne da ana samu to su ma haka suke irin wa'annan an gane ko to asabar rassu kenan su ma fanaharar bihim wa bi manazilihim da aka tashi ubangiji sai jefa wata zabtarewar ƙasa a cikin tekun da ta zaftare aka dinga rikito da su wannan ya biyo wannan ya biyo wannan da mutanen da gidajen da garuruwan da unguwannin suka dinga rikitowa suna rubtawa ciki an gane wa ƙurunan bai na zalika da wasu al'ummatan ma da suke tsakanin daga annabi nuhun nan da muka gaya maka har zuwa kan asabun rasu nan ba wa'annan kawai aka yi ba wannan an gaya maka ne saboda mutanen da kake wa magana su larabawa duk wa'annan kusa suke da kasashensu suna da cikakken tarihinsu kuma suna bi ta kasashensu wajen kaiwa da komowa su kaga ne ya ce to akwai al'ummatai ma da yawa tsakankanin wa'annan bayanan adin wa asabin rasi wa kullum da rabana lahul misala kowanne mun kafa masa hujja mun sanya masa misalai falam nuhlikhum ba mu halakar da su ba illa ba'da inzari sai bayan gargadi wannan ku shine al'adar Allah wa kullum kuma kowanne tabbarna tatbira mun halaka shi halakarwa da aka ga an gamsar da hankalinsa amma yake karba ya bi to sana ka mutsake shi bi takazibihim anbiya'ahum ta hanyar sarrafan ta kareta annabawansu wala kada alal qareti su wayannan mutanen naka ya rasulullahi ai sun kasance suna wucewa hakika suna wucewa alal qareti ta wajen kasan nan allati umdiral madara sau'i wanda aka yi mata mummunan madari a gani masdaru sa'a ai bil hijarati ruwa aka yi musu amma na duwar watsu kaga wannan madarin wannan tashi hankali ya isa mutane suna zana a dinga musu ruwan dutse an gane ko to wahiyar uzuma ƙura ƙaume lodin ita ce babbar alƙaryun mutanen annabi lodin domin dama duk kowane annabi ana aiko shi ne a cikin ummul ƙura ta ƙasarsa an gane yanzu misali nan ƙasan za a aiko manzo yanzu inda lokacin irsali ne a abuja za ka ji shi ka gane babban gari ko ka ji shi a lagos yawa to hakan nan abin nan din yake yanzu kan misali na nan ƙasar kano za a aiko manzo bayan da za ka ji shi wai a wani ɓace ko dan batta ko wudil ko bici nan ko rimin gado ko yana ba zai yi ba nan cikin birnin kano za ka ji shi kuma dan birni yadda labarin zai fashe ko'ina an gane amma ba a aiko annabi manzo na Allah a gefe sai fitacce ɗan dangi kyakkyawan mutum mai zalakar harshe mai fasaha mutum kirki duk ya fi ku kirki da amana an gane to haka nan fa a halakar lahu ala ubangiji halakar da ahalin talafi ilihimar fahishata saboda miyagun ayyukansu afalam ya kunu ya rauna fi safarin ila shami ba sa ganin ƙasar ne a hanyar su ta zuwa ƙasar sham faya a tabiruna su yi izina wal istifamu da tagari ai tabbas suna wucewa kuma suna gani bal kanu la yarjuna shura bari dai kawai abin da yake faruwa ba su ma yadda da alkiyama ba ne ba sa shayinta kwata-kwata saboda ba su yadda da ita ba saboda haka shi sa abin da suka ga dama suke wannan kwa shine milla ta kafirci tun da ya faru har zuwa yanzu ba imani saboda haka shi dan adam ba imani babu abin da ba zai ba an gane ba ko da mai amsa sunan da yawa masu amsa sunan imanin amma babu abin da ba sa yi na sharri da lalata da fasadi a doron ƙasa ba ƙarya suke yi an gane ko yawa wai zara auka idan suka ganka ya rasulullahi in yadda ke dunaka ba abin da suke riƙonka illa huzuwan sai abin yi wa shaƙiyanci abin yi wa izgilanci haka ya wuce yana ji yana gani za a nuno shi a bushe da dariya ya zo nan ƙaramin abu ne ga mutum mai mutunci ka zama abin dariya ana izgilanci da kai a haka fa ma'aiki zauna a cikin maka yana kaiwa da kuma sayyidul mursalina in ya take zo ka illa huzu'an ya ƙulu na wani zubin ma wani shaƙiyin sai ya ji ya taɓo shi ce wani ya ji mana kaza ka dan dai kawai lalata a hadar ladhi ba ta Allahu rasulullah sallallahu alaihi to wannan shine wannan manzon nan da ake so sai a bushe da dariya yanzu wannan shi aka aiko shine jakada
fi da awahu muhtaqirina lahu suna masu wato yin wulakanci gare shi alaihi salatu wassalam anin risalati sun rena shi ga barin mukamin manzanci suna ganin bai isa ba bai kai ba kamar yadda shehu ya faɗa a cikin rubutawa tafsiri wannan akwai mamaki a cikin firiya da tafsiri ko ya ce akwai mamaki mutane da kuka riƙi duwar watsu da itatuwa kuka ce su ne allanku amma kuma mutum ku ce shi ko bai isa ya zama manzo allah ba allancin ai ya fi manzantaka ko to wannan kun bai wa itace amma kuma risala da bakai ta kun ce mutum bai isa ba akwai hankali a cikin wani abu ba lissafi a ciki in kada in muhaffafatun ke da mina sakirata wasu muhammadu ai innahu haƙiƙa shi sha'an da lamarin kada ya kusanta layu dilluna wai ya bashe mu an alihatina ga barin iyayen gijinmu wai ya kusanta wannan mutum ya fitar da mu daga barin itatuwan nan da duwar watsin nan da su azurfan nan da laula an sabar na alaiha wai ba don sun daure a kanta ba lasarafa na alhada ya juyar da mu gabarinta kala ta'ala wa saufa ya alamuna da sannan za su san hina raunin azaba lokacin da za su ga azaba yanan kenan fil akhirati man adallu sabila wane ne mafi bacewa daga kan hanya waye kai ne ko su a ra'aita أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا ألم تر ubangiji tabaraka ta'ala ya ce a raita ka bani labari ya rasu manitta haza ilahu hawahu wanda ya riki shi ubangijinsa abin bautarsa hawahu abin sha'awarsa kawai san zuciyarsa abinda zuciyarsa ta riya masa take duk inda ka ga ya motsa to wata bukata ce ta ransa ta motsa shi ka gane kuwa wannan abin tashi hankali ne a wurin sufaye don su idan aka zo aka zazzage mu wanda zai fita daga wannan a haka dai kaman kafirai ne kawai ko so aka shigo cikin gidan in su aka dinga zazzaga wanda zai fita daga wannan sai wane da wani manitta kaza ilahu hawahu wanda ya riƙi son zuciyarsa shine ubangijinsa shine abin bautarsa duk abin da zai yi ko aikin alkhairi zai yi ko aikin ibada zai yi ko wani abu zai wata bukata ta ransa ita ce za ta sashi ya yi watakila a tayo ɗan siyasa ne yana neman kansila ko ciyama ko wane ne da sauransu yana gidansa aka ce an yi mutuwa yana bacci jigib abinda zai motsa shi kai zamana bai je ba ya samu matsala wurin mutane ka gane kuwa yawa in ya je kuma dama in ya je an jima za ka ji a gidan rediyo an ce yana zuwa jana'iza da hotun hau inna lillahi la haula wala quwwata illa billah to inna lillahi wa to kaji tashi hankali kenan shi kuma wani shuhura yake so ita ce ilahu yawa bawan shuhura ne so yake ko ina a ji duriyarsa ko ina a san shi wala ya tashi hankali ne abin a dinga suwana to yanzu shuhura Allah ne Allah ce yawa to hakan nan kowa da irin nasa sai ka tsaya ka kwankwance da kyau an gane kowa ya dawo cikin kansa ya ji idan da ka tashi za ka yi sallah a ƙimu salata ce ta motsa ka to nan ake nema an gane shi ake nema ilahu hawa hudunan tana da matsala kwarai in aka shiga wurin sufaye in suka dinga maka kwakwala sai ka rena kanka to ka gani to wani ta kaza ilahu hawahu kenan zuwa gurinsu ko ka ce kana aiki saboda ka shiga aljanna ka more
ka ji daɗi shi ma dai har yau dai akwai dai ragowa. Aljanna Allah ce? To ashe ba dan Allah kake ba. Shi aljanna me yasa kake so ka shiga, kana so ka shiga dan ka more ka ji daɗi ka sha shagali kaga dai ka an dawo cikin kanka. Ai su aka bi ta abin nan fa tashi hankalin da yawa. To ka gani to afa anta takunu alaihi wakila, yanzu kai yayo ka zamo cewar yayo ka zamo kai ne mai tsaya masa, wanda ya riƙe son zuciyarsa shine ubangijinsa. To ai kai ma da naka, shi ma da inda za ku haɗu da ma a cikin Allah ne. Yaya zan bi ka na tsaya maka ko kuma na wani ne akan son zuciyarka? Sai dai taɓaɓɓe shi ne zai raka wani akan son zuciyarsa. An gane ko yana cewa wato mafi lalacewar mutane wanda ya asarar addininsa saboda duniyar waninsa, ba fa saboda duniyarsa ba, duniyar waninsa, saboda wannan ya yi asarar nasa addini, ba shi tasa duniya ya yi asara ba. An gani yadda na Asma binta Abi Bakar na sha gaya muku ko, da Hajjaju ya kashe ɗanta Abdullahi bin Zubairu jikan Sayyidina Abubakar, Hajjaju ɗayan su zo ya kashe shi a cikin harami a baki a waje dab da Ka'aba, nan ya kashe shi ya kuma rataye gawar kawai yana gani saboda wulakanci. Uwar ta zo ta duba don ta yi masa addu'a, sai yake ce mace me za ki ce game da ɗanki gashi nan ya yi mana kaza, ya mana rashin kaza ya mana ga yanda ya kwashe na Asma ta ce abinda zan ce shine ina ganin ka rushe masa duniyarsa, shi kuma ya rushe ma lahirarka. Abinda kuka yi wa juna kenan, ka rushe masa duniya, shi kuma ya tarwatsa ma lahirarka. To haka abin nan din yake. An gane sai da suka kashe shi sosai kuwa, bayan sun ritsa maka tsawon wata 6. Amta hasibu ko kana zaton anna akasarahum yasma'una, cewa yawansu suna sauraron ka ne, sama'a ta fahimin ji irin na neman fahimta. Awai aqilna ko suna hankaltar mata kullahum abinda kake gaya musu ne, kana tsammanin haka ba hankali. Ai inhum illa kal an'ami, yanda ka san dabbobi kaman tinkiya ne. An gane balhum adallu sabila, bari sun mafi tumaki da awaki da raguna da raƙuma bacewa daga kan hanya ta hankali. Ba hankali a haɗa ɗariƙan minha, sun fi dabbobin nan bacewa daga kan hanya. Li'annaha tanqadu liman yata'ahaduha, domin ita dabba tana bin wanda yake kulawa da ita, yake tsaya ko za ga tana sanin mai gidanta, daga ta gan shi kuma za ta bi shi kan ko ba haka ba. Wahum la yudiuna maulahum, su ko ba sa bi mahallicin su almun'ima alaihim, wanda shine musu ni'ima da samarwa. Alam tara ila rabbika kayfa maddawil ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا وهو الذي أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. تو وبنجي تبارك وتعالى nan wato ya kuma yana musu kana musu bayanin dalailut tauhidi. Bari ku ji wanda ake cewa ku bautawa. Alamtara yanzu ku ba ka duba ila rabbika, ba ka duba zuwa ga ubangijinka, kaifa madda zilla, yaya ya miƙar da inuwa ya ja lokacinta har ta tsayi tun daga wato huduwar alfijir, gari ya dinga haske kenan amma kuna cikin inuwa babu rana, sai ku samu awa ɗaya da rabi a cikin inuwa
babu rana madda zilla kenan a fassara nan ta malaman tafsiri. Ubangiji ya miƙar da inuwa ila waqati dulu'i shamsi har zuwa wato lokacin huduwar rana kuna cikin inuwa. Wannan lokaci ni'imar ubangiji take cikinsa tana da yawa. Babu lokaci mai daɗi mai kwanciyar hankali mai daɗin hutawa da nutsuwa irin wannan lokacin. An gane ko yawwa to Allah ne muku haka walau sha'a da ya so ubangiji laja alahu sakinan sai ya sanya wannan yanayin zaunanne muqiman la ya zulu ba zai gushe ba bai shamsi da huduwar rana sai ya zauna. to aljanna ne take haka na ce aljanna ce take haka yawwa wa zillin mamdudin kenan wa zillin mamdudin shine madda zilla wannan sai a cikin aljanna. an gane ko thumma ja'alna shamsa sannan sai mu sanya rana dalilan alaihi shine dalili akan ashe cikin inuwa muke ashe cikin daɗi muke. rana na hudowa sai mu janye inuwa nan sai ku gan ku kwayam a cikin rana. wannan daɗin wannan yanayin kuma ya tafi kenan. an gane ko shine dalilin alaihi shi zai nuna maka shine dalilin da zai nuna maka da abin da kake ciki a shi kana cikin inuwa. idan ba dan rana ba na ce in ba dan rana ba babu abin da zai nuna maka inuwa. rana ita za ta fito sai ta nuna maka inuwa. an gane ko sun maji annan shamsu alaihi dalila falaular shamsu ma urifa zillu ba dan rana ba da ba za a gane inuwa ba. sun makabadnahu sai mu dinga kuma damƙe inuwar muna janye shi muna wannan azillul mamdudu din sai mu dinga janye shi ilaina zuwa gare mu qabdan yasira damƙewa wanda duk abinka ba za ka iya lura da shi ba sanda ake jaɗin ka da ga ta tashi daga nan ta koma nan yawa amma ka ga sanda ake janye shi qabdan yasira ne daƙiƙan mai zurfi. an gane ko to hafiyan kenan bidlu ishams ta hanyar hudowar rana wa huwa alladhi ja'ala lakum al-layla libasa. Allah da ake ce ku bautawa shine ya sanya muku dare tufafi satiran shine mai suturce ku kan libasi kaman aikin da tufafi yake muku haka dare yake muku. ba suturta kai yake ba na ce suturce kai yake dare suturce mu yake baki daya. wannan ma ya sanya muku kuma bacci subatan yanaka gabarin ashigalu da ayyuka da tunane-tunane waje an nan naumakun su bata. an gane da kwakwalwarka tunane-tunane sake-sake wa abin nan zuciyarka. an gane ko jikinka gaɓoɓinka to dole sai mu yanke shi ta hanyar shimfiɗe kan mu sa ka bacci. an gane komai zakakurancinka sai an shimfiɗe ka huta da kake cewa kawai ka shimfiɗa yaro kai ma shimfiɗe ka ake. an gane shine su batan kenan rahatan lil abdani hutu ga jikuna bi kadai ila amali ta hanyar yanke ayyuka. dole a yanke maka tunani a yanke ma aiki a yanke ma niyoyi a yanke komai. waje annan nahara nushura sai kuma muka sanya ita waje alan nahara Allah ya sanya kuma an nahara yini shi kuma nushuran wato abin tashi a cikinsa abin tayarwa a cikinsa. kai ka ce an tashi kiyama sai kuma ka ga wancan na farkawa wancan na farkawa wancan na farkawa sai kuma guda wanda yake wannan ake cewa ku bautawa. an gane shine manshuran fihi abin tashi a cikinsa liftiga in rizqi wa gairihi dan neman arziki da waninsa ba duk gabaki ɗaya ma aikin kirki za ka yi to na rana daban na dare daban. wa huwa alladhi Allah shine wannan da arsalar riyaha ya saki isaku wa fi qira'atin arsalar riha ya saki iska ko nushuran isakun nan in ka ce riyaha dole ka ce nushuran masu ɗaiɗaita baina ya dai rahmatihi gaba ga saukar ruwan sama shine rahamarsa kenan. a yi mutafarriqatan masu ɗaiɗaita suna raba ƙudamar maɗari gaban saukar ruwan sama. an gane ko wannan shine al'adar zubar ruwan sama kamun ya zo sai kaga fafafafafa iska ko bisa al'ada. yawa khilafal adatu kuma wannan Allah yana yi kawai ba sai dai ga sirr kawai. an gane wa fi qira'atin a wata kira kuma wato ita wannan nushuran din tana da karatu guda 4. an gane an yi bisu kune shine maimakon nushura sai ka ce nushra. an gane ta hafifan kenan kaga bi kenan wa fi ukura kuma
bisukuniha wa fatihin nuni masdaran kenan nashira huwa alladhi arsala riyaha nashira bayna yaday rahmatihi kaji ta uku kenan fi ukura bisukuniha wa dammil muwahhadati bushra an gane kaji hudu kenan badalin nuni maimakon nunin ko nushura ko nushran ko nashran ko bushra yawa su ne guda hudu dukkan su wannan sun inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam ai mubashiratin kenan su bushran din masu zuwa da bishara wa mufradul ula mufradin ita ta farkon nushuran din nan shine kace nashuru ka rasulu kamar yadda zaka ce rasulu haka zaka ce shine mufradin ta ba sai ka ce musu rusulu ba inda ka ce nushuru rasulu a sai ka jam'in sa rusulu haka nashuru sai ka jam'in ta nushuru ajire kuma gani ita kuma ta ƙarshen bushira mufradinta shine bashiru wa anzalna minas sama'i ma'an tahuran muka saukar da tsarkan ruwa daga sama wanda saboda tsannin tsarkinsa tsarkakewa shi yake shine tahuran alma'u tahuru iziya kamana ko kamance ne iziya na ce alma'u tahuru sai ce me ba da Allah ka so ai sai ya fara zama dahirin din tukunan sai zai zama dahir iziyar dahirin da ya ko to azumi ne to Allah ya so alma'u tahuru ma kana dahiran fi nafsihi mudahiran ligairi kama ilbahari wa ma ilbiri wa ma ilmadar duka ba malam ba iziya bace to wa anzalna minas sama'i ma'an dahuran da ita ma ya fara bude iziya babu qala Allah tabaaraka wa ta'ala wa anzalna minas sama'i ma'an dahuran linuhyiya bihi baldatan maita mun saukar da shi domin mu rayar da kasa matacciya bi hafifi maitan kenan yasawi fihi almuzakkar wal muannas ko mace ko namiji ko ne zaka ce masa maitu an gane ko almuannas zakarahu nan ya wato ko bi tibaril makani nan an masa kiran namiji ne saboda duban makani namiji ne ai wani skiyahu sannan kuma dan mu shayar da shi ruwan nan mimma halakana mu shayar da shi daga abubuwan da muka halitta an'ama wato dabbobi ibilan wa bakaran wa ganama ina masu kare haƙƙin dabbobi ƙarya suke yi kaji ubangiji sai da ya gabatar da dabbobinsa na ya faɗi mutane lini su kiyahu min ma halakana sai ce an'aman sannan sai ce wa anasiya kasira sai da ya ambaci dabbobin tukunna don mu shayar da dabbobi halittar mu wa anasiya da mutane jam'u insanin kenan kasiran da yawa wa asluhu anasinu wa ubdilatin nunu ya'an an gane to kaga ga wata yannan suka haɗi yawaye guda biyu wa udigi matfi hal ya'u aka shigar da wannan yar a cikin ta aka ce anasiyu au jam'u insiyun ko kuma jam'in insiyu ne to wala qad sarrafnahu bainahum haqiqa ka ja shi bismillah ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا فلا تدع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح نجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصحرا وكان ربك قديرا wannan su ne ƙarshen dalilai da ya kawo a cikin wannan ka gane ko ya ce wala ƙada sarrafinahu haƙiƙa ruwan nan wato mun sarrafa shi ne mun sako shi a cikinsu mun zubo da shi bainahum tsakaninsu liyar zakaru domin
su tintintini su tuna su wa'aztu asluhu ya tazakkaru kenan udgimatit tawa fi zali wa fi qiratin li yazkuru bi sukuni zali kenan wa dammil kafi yazkuru ni'matallahi bihi dan shi abinda Allah yake so duk abinda ka gani ya nuna maka shi da ka zo ka sha ruwa ka ji sanyi yanzu wannan a banza yake ba a banza yake ba idan da za a tara maka wani tunani ne ya fi kowanne tsada ku kuka sani dai an gane to komai tsadarsa ma'anarsa da daraja ba ta kai makwarwar ruwa ba a gani sosai da sosai kuwa to amma to ubangiji ya so don ku tuna da ni'imar Allah amma fa ba aktharun nasi amma ta da haka yawan mutane suka ki komai suka illa kufuran sai dai su butulce wa ni'imar Allah su kafirce mata juhudan lin ni'imati kenan haythu qalu mudirna bi nau'i kaza asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi amma mun kala mudirna bi fadlillahi wa rahmatihi ba zalika mu'minun billahi kafirun bil kawkab wa amma mun kala mudirna bi nau'i kaza nau'i tauraro kenan ba fa na an baki ba na alhamza nau'i din sidi mudirna bi nau'i kaza sai an mana ruwa da tauraron kaza ai wance ta tsaya ai iwace duk abinda wannan ruwan da gani iwace to fa dalika mu'minun bil kawkabi kafirun billahi mu'minun bil kawkabi saboda haka sai a kiyaye la tuslil li ghayrillahi fi'ila kada ka dinga dangantawa wannan Allah wani abu na abin da yazo ma na ni'ima walau shi ina da mun so da mun nufa laba asina da sai mu aiko da naziran annabi mai gargadi bi kulli qaryatin a kowane gari sai mu aiko da shi yukhawwifu ahlaha ya dinga tsoratar da mutanen ta yana kura su ga Allah walakin ba asina ka ila ahlil qura kulliha sai dai kai din dai kai kadai din kai muka aiko zuwa ga dukkan kasashe dukkan garuruwa muka aiko ka naziran liya azuma ajruka saboda abinda muke nufi da kai babba ne an gane yawa girman matsayinka girman lamarinka saboda haka kai ne yadda kake annabin makka kai ne annabin kano an gane kai ne annabin ko'ina an gane da sawa'un garin nan america ne china ne ba su da wani annabi sai manzan Allah kuma ba su da kofa zuwa ga Allah sai annabi in suka kauce masa kuma sun bata kuma sun halaka kuma sun rufta an gane duk inda suka kai da yin sama sun rufta don sun subuto daga kan igiya Allah kiyaye an gane sai annabi dole fa ba aktharun nas illa walau shi ina labasna fi kulli qaryatin nazira fala tudil kafirina kada ka saurari kafirai kada ka bi su ya rasulullahi fi hawa cikin abin da suke so da kai wajahidhum bihi ka yaƙe su da hujjarka ta alƙur'ani dinnan jihadan kabira babban yaƙi kai musu babban yaƙi shine yaƙi da hujjar ƙur'ani babu abin da za ka riƙa hujja ka yaƙi da shirin kitabullahi an gane ko wa huwa alladhi marajal bahraini ubangiji shine ya saki tekuna guda biyu arsalahuma mutajawirain ya sake suna masu makotaka juna hada azabun furatu wannan ruwa ne na daɗi mai tsananin gamsarwa mai ƙosarwa daga barin kishi shadidul uzubati wa hada milhun ujaju wannan kuma da dartsi ne ujajin mai tsananin dartsi yana yanke makogwaro saboda tsananin dartsinsa an gane kuma ga su a tare waje ala bainahuma barzakhan ubangiji ya sanya wani tsari wanda shine ya san shi na ma'ana to ai ba gani za ka yi an sa wani abu an katange ba kana kan teku nan ka ɗiba ka sha ka ji daɗi kaman irin ruwan roba ɗin nan kuma kana sa shi a baka ƙayanta kamun ka furzar dama dole ka furzar kamun ka furzar sai ya yanka ma harshe saboda tsannan kaifinsa ruwa ɗaya gashi na wannan karanta shi muke ba mun ba mu san shi ba amma masana su sun sani ko kai ka sani yana nan dai a tekun da yake ko to hada azbun furatu wa hada milhun ujaju waje ala bainahuma barzakhan ya sanya barzakhin da nasa ne ba naku bane an gane dan to ba ganin sa zakai ba shi barzakhin datsiya a tsakaninsu
waje alabai na barzakhan kenan wa hijiran da tsari mahajuran abin tsarewa ai sitiran mamnu'an bihi ikhtiladuhuma wanda aka tsare gabarin su cuɗanya da juna su gauraye an gane wa huwa allazi ubangiji dai shine wannan da khalaqa bashara ya halicci mutum minal ma'i daga ruwa menene mai na almani kenan ya halicci mutum daga gare shi faja alahu nasaban shi din da ya gashi nan shine guda ɗaya sai ya sanya shi ma'abocin dangane za nasabin kenan wa sihira ya sanya shi kuma ma'abocin sarakuta za sihirin kenan bi an yi tazawwaja zakaran bi an yi tazawwaja shine ya aure mutum ya taso sai ya aure ko dama daga auren ya fito kuma sai ya aure zakaran kana au'unsa ko mace ne zai samu wani ya aure ta ko namiji ne zai samu wata ya auro an gane shi kenan duk abin da yake danginsa sun zama danginta da yin Allah waje alahu nasaban wasu hira duk abin da yake danginta ya zamo danginsa da sihiru ba fa abin da suka hada la dangin iya wala na babu walawa ba komai amma sai a samu haka kawai a cikin tsakiyar rayuwa sai a samu wani dangane mai karfi wanda karfinsa ɗaya da wannan ɗin faja alahu nasaban wa sihira Allah bai bambance ba na ce ko ba haka ba kai mutum ɗan adam haka ya jona ka fuska biyu da nasabu da sihiru na ce haka aka baba ya ce da sharu na badi da ya je badin can ɗarin namu saboda haka nan ya je ya sauka a ina jin ko gida na uwar udu ne wani abin da ci saboda haka baban mai ya ji labari ya sa aka ja kwaso kayansa daga gidan ya zaunar da shi sharu na bada kun san shi ya ce kai baka san yadda muke ba ya ce shi bai da labari ya ce to mutum fuska biyu ce da shi da nasabu da sihiru ba mu haɗa kai ta nasabu ba amma mun haɗa kai ta sihiru shi sihirun shi ta wajen kaka take a wurin mahaifin namu shi kansa dogon labari ne shirin na bada ya dawo tamaman ya zama ɗan gidanmu sosai to ka gani nasaban wasu hiran kenan Allah ne sanya shi gashi halce shi daga ruwa sai sanya shi wannan bayan yi ta zawaje zakaran kana au'unsa ɗalaban littanasuli dan neman zuriya don haka shine hikimar aure wa kana rabbuka qadira ubangijinka mai cikakken iko ne qadin alama ya sha'u yana yin abin duk da ya nufa yana da iko a kansa in ka ga bai abu ba to bai nufe shi ba amma in ya nufa to an gama ƙadiran kenan alama ya shawo a cikin haka ne gashi mutum ɗaya ne amma ya sanya shi nasaban wasira to zai ce sai ce gashi nan wa karasa wannan aya wa ma arsalna aka za mu tashi wa ya buduna ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه وهيرا وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وبنجي تبارك وتعالى wa ya abuduna min dunillahi ma la yanfa'uhum duk tare da waɗannan hujjoji na tauhidin nan da aka kafa na hankali wanda duk mai hankali ba sai ma musulmi ba ya ga waɗannan hujjojin amma suke bautawa wani Allah abinda ba zai amfane su ba in sun bauta mar ba zai cuce su ba in suka watsi da shi ba su bauta masa ba gumaka wasu ne iyayen gidi wa kanar kafiru hakika kafirin mutum ya zamo zahiran ala rabbihi wato mai yin haɗin kai ne akan ubangijinsa mai yin taron dangi ne ka gane shi kafiri taron dangi yake wa Allah yanzu aka ce su masa taron dangi kamar a ce mun masa taron dangi mun haɗu da ni da kai da shi mun ƙarfafi juna ko domin mu yaƙe shi ko ba haka ba ne mun masa taron dangi ko to shi kafiri haɗuwa yake da iblis da rundunoninsa ya yaƙi Allah wa kanal kafiru ala rabbihi zahira mai taimako ne kaman baya ne shi mai dafawa ne akan yaƙi da Allah da yaƙi da manzan Allah
in gane ko abinda muke ciki yanzu kenan taron dangi in ka lura alkufur millatun wahidatun duk kafiri ba wani abin amincewa a ciki sai an yi magana mutane su ce rasha waye duk wallahi duk kafirai ne ainihin can tushen bakin su ɗaya ne in dai akan musulunci ne wani rasha china koriya wace ce zancen banza ne alkufurin millatun wahidatun milla ɗaya ce innal ladzina kafaru ba'aduhum awliya'u ba'd karfafa ko wanda ya ware a ciki ya ce amma fa yan gurguzu nake nufi yan waye duk mutsiyata ne makiya Allah ne kuma kowa da irin nasa aikin da zai yi yawa warai kuwa kowa da nasa aikin da zai yi saboda munafunci da nufaka shi wannan ba zai fito da makami ya kanka ba sai dai ya dinga dan zance daga nesa yana zance daga nesa kamar yana shafaka yana nuna yana tare da kai shi wannan shi kuma shine nasa aikin yana da muhimmanci yayi wannan din ka gane kuwa duk a cikin yakin suke gabaki daya sai lamarin Allah mu inda babban mushkilar musulmi take ba a cikin kafirai take ba babban mushkilar musulmi inda take a cikin mu take ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ce ya ayyuhal ladina amanu khuzu hizrakum famfiru subatin wa winfiru jami'a kaji ya faɗi wannan ku riƙi tsarin ku yi taka tsantsan da su Allah fa da zai iya yi ga kowa da kowa yake nuna maka ita duniya ya saki kawai gashi nan ka yi da gaske khuzu hizrakum kun zama na khuzu hizrakum ku riƙi taka a wani wurin ma ya ce wa iddulahu mastada'atun min quwwatin ko da gaske da yazo sai ce wa inna minkum laman la yubaddi anna wa inna minkum nan wannan gurin malamai suka ce takidatun da suke cikinsa yana nuna maka alƙur'ani yana nuna maka matsala a cikinka tafi zama matsala ba ta waje ba cin cewa kawai ya ayyuhal ladzina amanu khuzu hizrakum umarni ne basidi hakan nan ka gane amma da yazo zai faɗi matsalar cikin ku sai ce wa inna minkum taqdimin wannan jari da majurin shi ma a cikin balaga yana daga cikin taukidi taqdimin jari da majurin yanzu wato in ka ce inna rajulan fiddari to bai kai ka ce inna fiddari rajulan ba ka gabatar da fiddari din ka gane kuwa ga mai zaukin ita shi yaran wa inna minkum la man la yubaddi anna to na cikin ya fi matsala sun ce akwai taukidi ya kai guda 7 a cikin wannan gurin da ya gaya to matsalar musulmi abinda ya sa musulmi suke samun karayar yaƙi wato akwai wiki point a wiki point a cikinsu wani wurin kamar a ce filasta ce wani wurin yashi ne kawai wannan gurin dole ya tashi ko zai ci gaba da zama bai ji siminti ba to mushkilan mu kenan da cikinmu ake cinmu yanzu dinnan na da an turo min shi wani babban general na soja wanda ya zauna kan kujera ya yi kalmar shahada ya sa bindiga ga su ba na son ganin abin ya sa bindiga ya harbe kansa dan iran ne abin da ya faru shine general din da yake jikin shi wannan kamane da aka kashe wannan bawan allah da aka kashe hamna yawaye shi ne ya ba da asirin gare su can daidai sanda yake da inda yake da wane ne shi ya ba su gabaki daya daga baya da ta fashe ta bayyana kamun a zo kansa ba shi ne zatawa da kansa kisa ya kashe kansa to irin waɗannan abubuwan da suke cikin musu suke karya sannan kakkai zaton wannan yakin wai na amerika ne ba da isra'ila kasa wanda suka fi karfi a cikin wannan yakin wa'annan gidan ali sa'udin da su da sauran duwalul haliji sun fi karfi a cikin yakin kuma bukatar su tafi nauyi tafi girma a cikin yakin tafi nauyi ya kwarai kwa daga sai to ai
duk abin da suka ga alamun ya rabo sarautarsu komai nisansa an gane za su yaƙe shi da kyan gaske. Suna ganin daula ce ta shi'a, sun san yadda suke da ita, sun san kuma akan ƙawa'idun da suke tafiya saɓaninsu ne tamama, tana ƙarfi tana kusa da su a ƙwarai kuwa su ne mafi ƙarfin su wayannan masu sallar a zahiri, to sun fi wancan ɗin zafi a cikin abin. Yanzu kana tsammanin su wayancan kafiran na yamman da suka zo suna yakin, kana jin suna tunanin ita wannan dole za ta yi karfin makamin da za ta zame musu matsala? Ba su ba ne, wannan leburori ne, aiki aka sa su suke yi. Inda muke da mushkila kenan, Allah mana magani. Ka gani ubangi tabaraka wa ta'ala ce kan kafir ala rabbihi zahira wa ma arsalnaka ba mu turo ka bayar rasulullahi illa mubashiran bil jannati, face domin kai bishara da aljanna ga wanda ya bi ka, wa nadhiran ka gargadi mukhawwifan minan nari, kana mai gargadi daga barin wuta ga wanda shi kuma ya sabe ka. An gane zala ce kullukum ko ya duhular jannata, duk ga baki ɗayanku za ku shiga aljanna, baki ɗayanku jimillanku kowa zai shiga aljanna, illa man aba, sai wanda ya ƙi. In mutum ya ƙi ba so shi kenan. Wa man ya aba ya rasulullahi ya ce man ada'ani da hal jannata wa man asani faqad aba. Wanda ya bi ni ya ma shiga aljanna ya gama, wanda ya kauce min ya min tawaye ya bar hanya ta to a ba. Yanzu kamar su wayannan kaga dama sun ajiye annabi, sun zaɓi duniya kurum, sun zaɓi duniya a tiyan. To saboda haka muke fata assalamatu wal afiyata, Allah kiyaye mu, Allah samu mutu da imani, Allah ka ban mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bala'ai da suke motsawa da sharrori na duniyan nan, Allah ka sa mu fita daga cikinta da imani. Barka sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.